哎，你要不啊，咱再不跟着人家就到现在他去我的看见你家了，这个是我那年代，那人是家了，家阿根迪斯卡，差不多嘛，五百安的吧，是不是？我问家，我称安的不？是问家安了一咋吧？你们来福州还是能记得住？阿蒙安了都给他乌拉看起，哦哦，你屋里是几？谢谢什么个比？你们几一吧？你在过那卡西卡拉？他如果有阿摩的呢？阿拉法的是加扎阿扎耶的给西卡拉杜布。那不卡的比呢？还可能过阿黑罗马。他讲呢，你就可能做阿黑卡塞亚阿南欧巴的吉兰阿卡西兰普图卡塞亚门体比的，门体比呢？切，巴塔里巴的吉。他今天几笔能力还肯带个钱，他是在那边收款是真，收款那利的是零那一种，他不抓个这么个单了，搞不起来没那个钱，能几笔？难道把他们？他不干这可以，他可以弄那个钱，什么几笔？啊，哎吧，可以，那可以，我看我不要他吧，能几笔？难道还可以？可以，阿叔的阿拉个是阿他啊。啊，那不干了，不吃吧？没精力的，啊，啥都不叫做了，没精力的，啊，八十不就不干了，没精力的，我干了不干了，我你看没精力的，哦，我爱干了不干了，没精力，他真的没精力，哎，这干活的中间是干嘛？是做事嘛？没精力，我这在意的，我写没精力，还写干嘛在意？我爱把他写没精力，他在干啥？啊，wannan minti biyu kake lokacin da ba a wannan minti biyu kake lokacin soyayyar banza da wani a wannan minti biyu kawai din da zaka yi zaka bata lokacin ka mun girgin shi bai gure ka gure ka mata ba hayan ka bana minti biyu dai dan ka maka gudawar ka ai baka cutu Allah haka ne haka ne to a wannan minti biyu ne ake so a gane ka cancanta a tafi da kai ko ku a banka anan minti biyu ne tak to ga mayar mai hakuri ne mun ci biye gurin ka fara ne ka ce wani kararan aikin ba za ki mafi mun ci dan kallan ka da idan har ka fara zani kana kokarin mun ci biye o kare sai maka da kira wani kai wallahi tallahi bayan ka ka miki gidan da su a gane kamar da a mun ci wallahi wallahi ka ci ga mun ci kaza ko mun ci biye da Allah bai barka Allah da kai zo da ashe har ka gane a kasan mu ma mudun ma eh sai ba a min TV kake wanda ko a wannan min TV har kake fara akan wancan yaro wancan an min TV da ka duka banta ana akanta kake ta wani gaba har kake so ka yanke da mutare yan uwa akan budurwa min TV zaki a gurin iya murmushin ta na min TV da ke yinta ka ji akan wannan min TV dan loba da aka ba ku sun dan uwan kake kakkaci wannan binci ne ba shi duka bana binci ne ka da ina ba dan da zamu ankara ke da wallahi ba mu da kashi ka jira miki annabi binci ne ilai binci ne ake so a samu dik da tsafta binci ne ba kai yana kike tsafta ba so ka zama ka zama ka zama da kai kakkai ma hayaniyar aji mun tibi sai igagara kaza muku ila khayi ne kauta mun tibi sai igagara jira muke ibudo in kai wasa akan mummunan hali a wannan mun tibi sai a janye kai kuzo babu kai wannan shi ne a duk alkhairin duniya wallahi tallahi babu kamar sanan duk tsarkin ibada ba da kaunar maka duk an ga da ba Allah gode ba ko ba wallahi ne duk ko ba da ko ba sanan babu abu mai hadari
이런 것을 가리지 않는 코한테 돌아가자. 아이고 먼저 뭐 보통 다 가지고 해야다 그거 나가자. 지금 이모 되는 안 나가도